Yawa, nace har abada in Allah ya so ubanki bai iya tara miki waɗanga mutane don ki san Asma'u ta wace maciyaciya gare ki samu dai wani suna ki mata in dai ciyata uwarki ab maciyaciya. Ubanki bai iya tara miki waɗanga mutane, uban uwarki bai iya tara mu uwarki waɗanga mutane. Don haka ya hi kyau ki kira uwarki maciyaciya da kira Asma'u. Ke ce mata she is left behind, gami an ka batta baya, gami an ka batta baya. Alhamdulillah, Asma'u tun tashinta ta yi karatun addini. To Asma'u na firamare ta sauki Alƙur'ani. Ta yi karatun littafai masu yawa, sannan ta zo ga karatun boko, ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a. BSc ta karanta sociology, BSc gare ta. Yanzu a waiting result ta kai, da result ɗinta ya hito yanzu kina ji ta yi wurin service. Don haka gami take left behind. Amma uwarki ko takardar bagali ba ta da. Ko takardar firamare uwarki ba ta da. Don haka ita an ka bari baya ba Asma'u ba. Asma'u ba in take baya. Da gefen addini da gefen duniya ba inda Asma'u take baya, ba inda an ka ba Asma'u baya. Uwarki an ka bari baya. In kina iyawa, in kina zuciya ki kai ta makaranta, ta yi karatu irin da Asma'u ta yi. Don haka ba inda an ka ba Asma'u baya. Sannan Allah ya tuwa mata asiri, ta yi karatun addini, ta yi karatun boko, kuma Allah ya gan mata da uban da ke iya kashe, da ke ɗebe mata takaici. Na ɗebe mata takaici, ta kowane gehe wallahi ina iya ɗebe mata takaici. Don haka uwarki an ka bari baya ita da bata yi komi ba. Ke ce mata ƙazama, hankali bai ɗauka Asma'u da an ka haifa cikin gwiwar locust nan cikin garin Sokoto, ke haɗa ta da uwarki da an ka haifa ƙauye, uwarki da abba ƙawaya kuma jahila, babu karatu Allah babu karatun boko. Don haka an san wadda aka azaba wannan kalmomi duk abin da ke jingina ga Asma'u sun hi cancanta ga uwarki bisa ga Asma'u. Uwarki ta hi cancanta ta zama ƙazama. Duk wanda an ka ce ta yi haife ta Sokoto bariki, ta yi makarantar firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a, to ba za ki haɗa da wadda an ka haifa ƙauye kuma jahila. Typical ba ƙawaya jahila. Don haka uwarki ta hi cancanta zama ƙazama bisa ga Asma'u. Amma in ƙazama ta, wannan kuma uban ke soka, shi ya ɗauki ƙazama, shi ya aure da ƙazama. Wannan aibin ubanki na yana cikin rashin hankali ne da rashin mutunci ne. Dama Katsinawa marasa mutunci. Rashin mutuncin nan da ke jingina mana to ya koma gare duk abin da ke faɗa mana gashi nan yanzu Allah ya mai su a gare ki. Ke an marshe mutunci. Don in ga mutunci tare na da ubanki ina mai gidan ubanki na yaro na. Ki to ki buɗe baki ki ce min marashi mutunci, marashi hankali, maciyaci. Kowa ya san ke kai iska. Ke kai iska uwarki ta kai iska duk abin da ke kai kuma gaban uwarki ke kai tana ji don ina jin maganar ta. Gaban uwarki don haka ke iska uwarki iska ubanki dan iska. Ubanki ya zan dan iska mutumin banza bai iya controlling din gidanai. Wallahi ni ban aza haka yake ba. Wallahi azumi kai mai addini ne. Na rance da Allah inda na san bai iya controlling din gida wallahi ni ban hada zuri'a da shi. Wallahi ban bashi ɗaya ta. Amma dai kaddara ta riga ta riga fata. Amma maganar ciya ta cancanta gare ku. Wallahi sadda ni san ubanki ko tagun kware baya da. Tambayi shi ki ja tagun kware wanga wallahi baya da. Kuma yanda kuka kurin ya samu to ku kun ka san ya samu ni wallahi ban san ya samu ba don ban ga abin da yayi ba. Bai yi min ba bai wa wani na ba kun ban ga yawa wani ba. Don haka ku kun ka san ya samu ni ban san ya samu ba ni hayyo yana nan maciyaci ne wanda na san shi. Don hayyo Allah bai bashi zuciya abinda an kai mai ya rama ba abinda ni mai ya kasa ramawa. Ina magana arziki take ni wallahi ban dauke mai arziki ba kuma gare ni ba mai arziki bane har kwanan gobe yana na maciyaci ne ko da ni san shi yana yaro kurtun dan sanda ko maciyaci ko tagun kware baya da ke ji don haka sai yan dare ya cin miki bello ya buna wanga wallahi ubanki na wallahi ina iska miki gidanku in ci mutuncin ki in ci mutuncin uwarki in ci mutuncin ubanki ki kama kanki wallahi bello ya yayi muku yawa Asma'u ba garan ba an ga tana yi titi an ka dauko ta ba taho ai kowaye yana an ka roka ne bashi saboda Allah saboda addini ashe ba mai addini na mutumin banza na ke nuna ke iska yake ubanki dan iska uwaki iska duk iska huke duk mutanen banza huke don ku sa niyya amma dai diyata wallahi ban kai ta don wata shegiya ta yi mata wulakanci ba hada mu uwaki ta kama kanta na rance da Allah in kun ka saki bacin uwata sai diyata sai na iska mu gidan na ci buro ubanku da ke da uwaki wallahi duk sai na ci buro ubanku ki san da wannan